Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kamar yadda muke samun labari da safe-safen nan a gidan jarida na ainihin Aminiya, sun wallafa cewa daraktan shirin Exorcist ɗin nan mai farin jini Nura Mustapha Waye, wanda yake daraktan ɗin wannan fim na Exorcist da sauran Hausa series, Allah ya mishi rasuwa a ainihin Lahadi. Kuma rahotanni sun ce Nura Mustapha Waye ya mutu fuji'a ta farar ɗaya. Ana sa ran a jana'izarsa nan gaba kaɗan yau a birnin Kano. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi, ya yafi mashi kurakuransa, ya sa ya huta. An ta muta su, Allah ka sa mu cika da imani. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙwarar sanarwa ta inda zaran mun sabon bidiyo za ku samu kan lokaci. Muna godiya da ziyara. Haka zalika Nura Mustapha Waye, kamar yadda ainihin muka bayyana muku a farko, shine daraktan shirin na mai farin jini Exorcist tun a farko kuma har zuwa wannan lokaci. Sannan yana ainihin daraktan wasu fina-finai bayan shi wannan Exorcist din. Akwai fina-finai da yake da daraktan na ainihin Hausa series, wanda za mu kawo muku list ɗinsu da kuma abubuwa da tarihin shi wannan jarumi, wanda Allah ya masa rasuwa a yau ainihin Lahadi. Muna addu'a Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna makoma a gare sa. Muna addu'a Allah ya yafe mishi kurakuransa da ya aikata. Kai dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙarar sanarwa ta inda zaran mun sabon bidiyo za ku samu kan lokaci. Labaran kenan, sai anjima.